Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan tasha mai tarin albarka ta Bahaushiya 24 Channel TV. Tasha ce da ke tiritirin kawo muku labarai sahihai na ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. Kafin nan ku taɓa mana subscribe sannan ku taɓa alamun ƙararrawa domin jin labarai. Kakanin labaran kamar haka. Wani matashi ɗan shekaru 36 ya yi lalata da ƙaninsa a garin Bauchi. Ga labarin kamar haka. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta damƙe Yusuf Sale mai shekaru 36 sakamakon zarginsa da ake yi da yin luwaɗi da ƙaninsa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ahmed Wakili, wanda ya bayyana hakan a wata takarda, ya ce an kai musu rahoton al'amarin a ranar 5 ga watan Afrilu 2020 kuma mahaifin yaron ne ya kai rahoton. Ya ce Sale ya ja ƙaninsa zuwa wani kango inda ya yi lalata da shi ta baya. DSP Wakili ya ƙara da cewa wanda ake zargin ya siya wa wanda ya lalata biskit da lemon kwalba don toshe masa baki. Wannan shine ƙarshen wannan labari. Ku taɓa mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sahihan labarai. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan tasha mai tarin albarka ta Bahaushiya 24 Channel TV. Tasha ce da ke tiritirin kawo muku labarai sahihai na ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. Kafin nan ku taɓa mana subscribe sannan ku taɓa alamun ƙararrawa domin jin labarai. Kakanin labaran kamar haka. Wani matashi